Matan Kannywood suna fim ne domin samun tikitin bin mazan banza da kuma masu mulki, in ji ɗan wasan Hausa Tanimu Akawu, kuma ya ce ba zai iya auren 'yar fim ba. Shahararren jarumin wasan Hausan nan Tanimu Akawu ya yi wata babbar magana a wata hira da ya yi da wani gidan rediyo da ke birnin Abuja. Ya bayyana cewa yanzu babu wani abu da matan ke yi idan ba bin mazan banza masu kuɗi ba da kuma masu mulki. Jarumin ya bayyana cewa motar da Hadiza Gabon ke hawa kaɗai za ta iya siyan motocinsa guda 10. Ya ƙara da cewa shi EOD yake hawa kuma ya siye ta da kuɗinsa. Jarumin ya ƙara bayar da misali ga jaruma Maryam Yahaya, ya ce kallo kawai ta zo yi aka sanya ta a cikin fim ɗin Mansur. Amma yanzu wayoyin da ke hannunta sun kai na kimanin 800,000. Ka san kuwa ba a fim ta samu wannan kuɗin ba, saboda nawa ne duka ake biya a fim ɗin? Ya ci gaba da cewa, ko ni yanzu ka bani 'yar fim na aura ba zan aure ta ba, saboda na san abin da ke tafiya a cikin harkar. Yarinya tun ba ta da wayo take kallon mu muna yin fim, amma yanzu ta zo cikin shekara ɗaya ta samu kuɗin da ba mu taɓa tunanin za mu samu ba. Yaya za a yi ta dinga ganin girmanmu? Mai gabatar da shirin Sabitu Garba Mustapha ya yi mishi nuni da cewa wannan magana da yake yi babbar magana ce, inda ya bayyana mishi ya kamata ya tabbatar da abin da yake faɗa. Sai jarumin ya bayyana cewa ai wannan abu ne da kowa ya riga ya sani. Mun ɗauko wannan labarin daga jaridar Sirrin Su Media Nigeria Limited. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace, amin summa amin. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.